لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وموالاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu game da aikin haji tun daga mikati zuwa dawafin bankwana. In ba manta ba, mun tsaya a dawafi muka kai gabar da bayan an kammala dawafi guda bakwai, an yi sallah raka'a guda biyu a bayan maqam Ibrahim da kuma abin da ake karantawa, sai alhaji ya gangara ya tafi dutsen Safa. Idan ya je dutsen Safa, hawa saman dutsen shi ya fi. In ya je sai ya karanta inna Safa wal Marwata min sha'airillah. In ya karanta wannan ayar, an so ya fuskanci alƙibla. In ya fuskanci alƙibla, ya gode wa Allah ya kabarbari, sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. إذن يكرن تقول لا إله إلا الله وحده وضوء قركي سي الدعاء الدعاء يلمدي تأبن ديكي لما أوجن الله يروقع سي قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك يميم يتولن. إن يقمع sai ƙara addu'a, ya ƙara addu'a, ya roƙa, sai sake la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ya yi so uku. Bayan ya yi, sai ya gangara zuwa dutsen Marwa. To amma a kan hanyar shi zuwa dutsen Marwa, zai zo daidai wani guri da a yanzu za ka ga an mai alama da wani kore na glob kwarra. To tsawon inda glob ɗin ya fara zuwa inda glob ɗin ya ƙare, sai ya zancewa ka ɗan ƙara tafiya kamar da yadda kai sassarfa a ɗawafi. Sai ka gangara ka tafi zuwa Marwa. In ka je Marwa, abinda ka yi a Safa shi za ka yi a Marwa. Amma banda inna Safa wal Marwa ta min sha'airillah fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, banda wannan ayar, saboda ita wannan ana yin ta ne a inna Safa, in za ka yi Safa, in za ka hudu san Safa, anan ake yin ta. Amma Marwa ita idan ka je sai ka mai la ilaha illallah wa la sharika lahu yuhyi wa yumit wa lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda, kamimi ta wannan wannan la ilaha illallah wahdahu, in ka maimaita ta sai ka addu'o'in ka duk abinda kai a Safa kai banda waccan ayar. A nan yanzu ka yi zagaye ɗaya, sai ka ƙara komawa Safa. Jama'a an gane, ka ƙara komawa Safa. Amma ina sa ku fahimta, ko ka koma Safa, wannan inna Safa wal Marwata min sha'airillah a wancan karan farkon shi ne za ka yi shi, sai ka ƙara maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu yadda ka yi a wancan, haka za ka yi, ka ƙara maimaitawa kai addu'o'inka, sannan
kaga in ka lissafa kayi guda biyu ka sake komowa ka kare ka tafi Marwa kayi uku ka koma ka tafi Safa kayi hudu ka sake dawowa ka je Marwa kayi biyar ka koma ka tafi Safa kayi shida zaka kare a Marwa bakwai daidai guda bakon ka zai kare a Marwa idan Allah ya sa ka kammala da Marwa amma dai abin da nake so shine alƙoƙarin kai komai da kake yi na tafiyan da kake tsakanin Safa da Marwa an so kai ta yawan ambaton Allah kai ta yawan ambaton Allah kai ta yawan ambaton Allah bayan ka gama sa'ayinka gaba daya sai ka aske gashin kanka idan ka aske gashin kanka wannan sai ka lura in gabda aikin haji ne in gabda aikin haji ne ma'ana ka zo kana wannan aiki ne gab an kusa rana ta takwas ta kusa zuwa to kai sai sai kai kamar lokaci yafi amma idan akwai din tazarar kwanaki wanda zai isa gashi ya iya fito maka to wannan sai kai sai kai ya sunan shi sai kai kulkubo yafi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi addu'a ga masu kulkubo jama'a an gane idan ka kammala yanzu kai aski ka gama da wannan bangare so insha Allah a karatu na gaba za mu je bayani akan rana ta takwas bayan wannan gagarumin aikin da ka soke وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وله بإحسان إلى يوم الدين لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا